garkuwa. Rayuwar duniya a tashi na kun taka rawar gani, to ba za a raba mu ba. Rayuwar duniya a tashi na kun taka rawar gani. Zama da masoyi na gane shi ne ribar rayuwa, da san ka da shi kake yin biki gun samun karuwa. Shi ke sa ka ji sanyi a yayin ƙangin damuwa, dalilin nan ya sa daga mun zama hanta da jini da ku. Idan zan sauka zan so na sauka ta inda na yi hawa, da ku na kafo na kai matsayin da nake labartuwa. Na ƙara sani da zane da zabo baya guguwa, da na shiga sansani ko kuke kara min kwarjini da ku ba za a raba mu ba. Bayan kudawa nake da bidara ta tashi da zama, na gane gudunmawar nan ta mun aiki yanzu ma. Abinda na so ko da ba ku so haka za ku yi runguma, gare ku ake tarajin kuna min so na maso wani ni da ku. Ina tafiya ina waiwayar ku da ƙara ƙoƙari, kuda kuwa na gaba yadda zan yi na kwanci sasari. Halin kirki zaman lafiya kuka koyan haƙuri, sadaukarwa ta sa kuka ce daga kaina ba wani ni da ku. Masoya kun yi mun garkuwa, rayuwar duniya ta ji daɗi na kidana da wake ku ne gishi, da tintintin da na daina yi in ba kwa marmari. Amma sai na ga kuke matsamin yin dai jiki, hakika tubali ko ina shine gatan ni da ku. Harshe na zaye faɗi ba kwayin tantama, daɗi na da gobe saurin zuwa yau ma na yi sallama. Kwan samin idan kun jira man ba ku da zangwama, kun yi mini garkuwa zahiri da ido na gani.